Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Husna Adam Annuri Jarma, masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da kallon channel ɗinmu mai suna MBA Arewa TV. Kasance mai farin raina ke nake tsumaye a barkwatance karkami na alaye ka shirya zance ke zan kira da zara sannan hasken farin wata ta ya ba za na fada ba ke ce dire da na zaba mai sa farin ciki ba wai ba ke ce zan bai wa tsaro yankin na ce ki ba tsoro ba ke shi nake duk wanda ya kalle ki ba bari na yi zamba tun da ke ce da na zaba mai dakina kin taho min na kan layina gimbiya ko kuma sarauniya zan kira ki a bar duba ke nake kauna bayan ki banga wacce ta yi min ba da masoyina don ina ji kullum a zuciya kai za ka zama madubina mai faɗa mini in ji farin ciki kai na zaɓa bibina banda kai ba kowa kai nake so ka da mafarkina kai ne kai ne kai ne so na gane ki a koyaushe babu mai mini zanjani matsayin ki a gona ya wuce dauka tunanin mai goni na faɗa maka so ne inuwar da nake bacci ta yaya zan yi misali kai ka cire ni cikin kunci ni ke nake kauna ni ma kai ne nake kauna farin cikin raina